ayya bikin gawargawa, ayya a sharara kai bikin gawargawa na ga jama'a baki da gida. Ai bikin gawargawa kai a bikin gawargawa muka sha sha'anin wani bai faso ba ma. A bikin gawargawa muka bar baje kolin muka mun ga hidima. A bikin gawargawa amara ka san mu kudai da tantama. A rabo muka yi shi abinci da nama har masu gulmama. Amma wasu na gefe suna zage-zage, to ku sani wata Allah ba ta ɗan adam ba. A bikin gawargawa ya a sharawara kai a bikin gawargawa muka sharawara kai a bikin gawargawa na ga dandazo baki da yan gida. A bikin gawargawa ya buga Allah zai baka bar wani gato ko katuwa ka zage damtse kara hazaka kar da ka sare dan faduwa. Kalli gabanka da mafitarka ka rike Allah ka bar juwa, sai wata rana ka ga kai riba in ka iya kuma ka saba. Kai makiya samu su jar lamba in su mana shari mu masu kairi, bar su da Allah ɗan kwallo. Kai ku faɗi wannan ku faɗi wancan, haka ba zai sa mu faɗi ba. Ga wata amsa kada ku fasa sai da dawa aka ci gaba. Yadda ku ji kun kama bakar hanya, mu kuma mun kama farar hanya. A babu kuma ba laya, Allah ke yi mana kunji mu. Bikin gawargawa a bikin gawargawa na ga jama'a a baki da yan gida. Ayya a bikin gawargawa